صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai mai yin yadda ya so. Muna roƙon Allah Ubangiji ya biya bukatun kowannen da dukkanin wanda muke nan wuri da dukkanin inda ake sauraron mu, kuma Allah ya kare mu daga dukkanin sharri, ya biya bukatun mu alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah, kamar yadda muka saba karatu na fassara diwani sati bi ma'ana ranar asabar da lahadi, kamar yadda wannan makaranta ta tafi hutu, to Allah ya dawo da mu, mun gode wa Allah, kowa ya dawo cikin koshin lafiya da kuma annashuwa da jin daɗi, alhamdulillah. To sakamakon tattaunawa da aka yi da shugabanni na wannan makaranta, inda aka ba da shawarar cewa karatu ya kamata a dawo da shi farko, bi ma'ana a yi muraja'a kenan. To insha Allah ba tare da bata lokaci ba, mun karanta za mu fassara mata yassara. So alhamdulillah, kamar yadda muka saba ji shehu yana koro bayani a fagen yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda shehu ya fara cewa abal qalbu illa an yakuna mutayyama halifa garamin bin nabi muhayyama. Shehu ya ce abal qalbu bi ma'ana a yaren larabci alqalbu da larabci namiji ne, amma a yarenmu na Hausa mace ce. To kamata yi a ce abal qalbu illa an takuna, an takuna. To amma da ke yaren larabci zuciya namiji ce, saboda jarumin abu ne. Mu da Hausa ne muke cewa mace ce. Abal qalbu zuciya ta ƙi illa an yakuna mutayyama, har sai ta kasance bi ma'ana abin horarwa. Halifa garamin ba ta tsaya a nan ba, kuma sai ta kasance ma'abociyar bege ko soyayya ta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, muhayyama tana mai gigita. za mu zo mu bayani daga baya. Abitu bilaili timmi, shi ya ce abitu bilaili timmi, ina rayuwa bi ma'ana ina mai raya dare, ina kwana cikin cikakken dare. Saharana, ina mai hana ido na bacci. Munshidan, ina mai tsara yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, domin me li zikirin lazi qad tsaba bad'an wa muhtama. Li zikirin lazi, domin ambatan ko kuma tunawa bi ma'ana na wanda farkonsa ya dadada, wa muhtama hakanan kuma karshen sa ma yi dadi. Wane ne? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Usajilu fihi alwurqa, shi ya ce ina rigingento ko kuma ina yi rige-rige fihi a cikin wannan daren da yi, tare da mi da alwurqa bi ma'ana kurciya. Walaili, a dare na. Wajirati, yayin da nake gaya muku kuma, wajirati kun ga makota na gaba ɗayansu niyamu sun yi bacci. Wajabni, kai da za ka zo ka ga idaniyata a lokacin da nake gaya maka ina yin wannan bege, kalma zanibi, kai ka ce in dararo ne, magarama yake zubar da ruwa. Unazzimu durral lafzi, shi wace ina tsara lu'ulu'ul lafazi fi zikiri wasfihi, a cikin siffan tashi. Wane ne? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Dai da shi bai ambaci sunansa ba har yanzu, amma mun faɗa ne domin a gane ba ake nufi. Wa ahsin, shi wace to kai ma ba zan baka a baya ba. Wa ahsin, kai ma ka kyautata bi wasfil badari, da siffanta wannan wata namu, durran kuma ya zama lu'ulu'i munazzama, abin tsarawa bege sallallahu alaihi wasallama. Duk wannan begen da nake har yanzu ban faɗi sunan waye nake wa begen ba. Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Muhammad miftahul futuhati sayyidi, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama miftahul futuhati, shine mabudin dukkanin buɗe-buɗe. A sayyidi, shugabana.
wa khatimu silki rusuli, kuma bai tsaya a nan ba, shine cikamakin jerin annabawa, khatiman ya zama cikamakin su, wa muqaddama kuma ya zama shine shugaban su sallallahu alaihi wasallam. abul qalbu shehu ya fara da wannan baiti na cewa abul qalbu zuciya ta ki. Dama dai duk abin da mutum zai fara ya kamata ya tsarkake zuciyarsa, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa inna fi jasadin mudghatan idza salahat salaha al-jasad kulluhu wa idza fasadat fasada al-jasad kulluhu ala wa hiya al-qalb. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace a cikin jikin dan adam akwai wata tsoka, idza salahat idan ta gyaru wannan tsokar to dukkan jiki ya gyaru, wa iza fasadat idan kuma wannan tsokar ta ɓaci, bi ma'ana ta lalace ba ta daidaitu ba, to dukkanin jiki sai ya ɓaci gaba ɗayansu. To abin da yake damun mu kenan yanzu a wannan zamani, ko me za mu yi ba ma fara tsaye da zuciyarmu cewa wannan abin da zan yi shi ne dan Allah, bi ma'ana da zuciya ɗaya. a kasuwanci zan yi ne, zan yi shi dan Allah. Me yi dan Allah? bi ma'ana zan yi gaskiya, zan kwatanta gaskiya, in abun awo ne da kai ba za ka tauye mudu ba. Idan dukiyar ce ka sa ranka cewa in ka samu za ka hidimta wa addinin musulunci, za ka taimaki yan uwanka, za ka taimaki iyalinka, bi ma'ana haƙƙin da yake kanka, sannan kuma za ka taimaki makota da dukkanin al'ummar musulmi gaba ɗaya. In ka sa wannan to ka wanke zuciyarka kenan, to Allah zai dinga dubo wannan zuciyar taka, sai Allah ya baka muradin da kake so, saboda ai dan shi ne kake so kai dukkanin lamarin duniya. Ko menene ana so ka fara sa Allah a cikin satkunna, sai kaga Allah ya taimake ka da wuri. Amma yawancin mu gaba ɗaya mu a kuɗi za mu yi ne, a'a muna so mu yi wani abu ne, muna so mu yi ne, ko anko ne ko kuma wani kaya ne, a muna so mu ga mu kowa ne, ko kuɗi ne ina so yi ne dan na cizgunawa ne, ko kuma don amfanin kaina ni kadai, ko kuma in samu mulki in mulkushe. To Allah yana duban zuciyar, sai kaga mutum yana ta yi abin ya gagara, ba a samu, saboda tun farko tashin farko ba a gyara zuciya ba. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk abin da mutum zai ya fara tsaye da zuciyarsa, saboda wannan zuciyar idan ta gyaru to dukkanin jikinka zai gyaru, lamarin rayuwarka zai gyaru, tsakaninka da Allah zai gyaru, duniyarka za ta gyaru, lahirarka za ta gyaru. Amma sai wannan zuciyar taka ta fara gyaruwa, to shine shehu ya fara cewa abal qalbu, kun gani zuciyata ta ki komai, ta ki son girma, ta ki son mulki, ta ki son zuciya, ta ki son dukkanin abin da wani dan adam yake so na kyalkyali, illa an ya kuna mutayyama, sai ta kasance abubuwan wa bi ma'ana mai kaskantar da kanta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa bi ma'ana sai ta zama sai ta zama abin sadaukantarwa, sai ta zama mai yi wa manzon Allah hidima. Shine abin da shi ya fara dauka na farko, to shine ake so kowa mai dauka cewa abin da nazo yi duniyar nan Allah ya halicce ni ne domin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To tunda haka ne, me zan dauka ne kuma personally wanda zan dinga yi dan Allah, wanda zai dinga jin dadi, tunda Allah da kansa ne ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah ya ce ni da mala'ikuna muna yi wa annabi Muhammad salati, da haka kai ma da kai imani ka yi salati da salimi a gare shi. To ka gani Allah baya sallah, baya zakka, baya komai, amma yana manzo Allah salati. To kai kuma me ka dauka na hidima fasan wanda zaka dinga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan ka sa to ka gyara shi. Sai shi yace to shi ya sadaukar da kansa ma gabaki daya ga hidima annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Halifa Garamin kuma bai tsaya a nan ba, sai ya kerere begen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muhayyama yana mai imoce, mai gigicewa, amma ba gigicewa ta rashin hankali ba, a irin gigita ta ɗoki na zaukin su, sannan zai samu kwanciyar hankali. Kuma shehu ya fara da wannan kalma na alif, wanda shine mafarin kowane kalma. Wannan kalma na abal qalbu, alif din nan da shine sunan Allah ya fara, Allahu. Alif din nan da shine sunan annabi Muhammad ya fara, bi ma'ana Ahmadu, ake kiran manzon Allah a sama. Mala'iku suna kiran manzon Allah Ahmad, a nan kasan muna kiransa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan alif din da shine, idan muka duba alqur'ani a farkonsa ya fara da alif, alif lam mim.
sannan kuma idan muka duba nan ma ƙarshe za mu ga cewa ya fara ne da alhamdulillah fatiha kenan. Idan muka duba kuma abinda aka fara saukawar da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine suratul iqam, to ita ma an fara ta ne da wannan dai alif din. Wannan alif din shine mafarin dukkanin me za kai da wannan alif din ne ma Allah ya siffanta dan adam. dan in Allah ya so zai siffanta ka da wani abu ko mage ko abu, Allah sai ya siffanta dan adam bi cikakkiyar lafiya dole sai ya tsaya a tsaye sannan ya zama cikakke. Idan kaga an samu wani tasgaro to dan adam ya samu tasgaro kenan, imma dai daga halittarsa ko kuma a nan duniya. To wannan alif din shine yana da matukar muhimmanci. Da shi ya fara sai ya fara da abal qalbu, abal qalbu da alif din ya fara shi ma. To bi ma'ana zuciya ta ki sai ta kasance mai kaskantar kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma yace abitu bilaili timmi, iqarab da wannan alif din abitu bilaili timmi, shi wace ina kwana cikin cikakken dare, saharana munshidan, ina mai hana ido na barci, ina reda begen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani idan mun duba shi daren nasa da kira yake bi ma'ana raya shi, wani da kallon bal, wani da iyalansa, wani da wani abun da yake raya dai wannan daren nasa. Amma shi wuce yana raya daransa ne yana mai hana idansa bacci da tsara begen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu ma mu yi koyi, ya zama da cewa bayan ka gama dafilar ka na dare ka yi salatin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka nemi dai wani abu wanda za ka nemi kusanci ga Allah subhanahu wata'ala ta sanadiyya bi ma'ana ta wato tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yace li zikril ladzi qad da'a badan wani mutama, ina yin wannan ne domin ambaton wanda farkonsa ya yi daɗi sannan kuma ƙarshensa ya yi daɗi, tsakiyarsa ma ta daɗi. Wane ne? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Farkonsa ya daɗaɗa, haka nan tsakiyar rayuwarsa ma ta daɗaɗa, ta yi daɗi, haka nan bayansa ga mu kuma har yanzu lamari na Annabi Muhammad abin da ya kafa na addinin musulunci shi ma bai goge ba. Kaga ai ya daɗaɗa kenan. Sannan kuma shi ya ci gaba da cewa usajidu fihi alwurqa, ina yin rigingento da wannan bi ma'ana kurciya wadda in daidai za ka tana kutu tana yi, to maimakon kai kwanta bacci kake jin wannan kuka, shi wace to shikenan wannan kuciyar ne kun ba ta ni zan amfani da lokacinta na ga cewa ni me zan dinga yi mai amfani. To sai ce idan ke tsara yabo a cikin wannan dare ina rigingento da wannan kurciya din. Wajirati niyamu, a lokacin da ke ga mu din kosana su sun yi bacci, wajafni, to a lokacin da za ka zo ka ga idanuwa na za ga tana zubar da irin ruwan nan nabiye na zauki na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Kalma zanibi, kai da ka zo ka gani ba kai ka ce ma inda ruwa ne yake zubar da ruwa, kwatankwaci ne na bege. Da na shi wace unazzimu durral lafzi, ina tsara lu'lu'ul lafazi, ba wai kawai zube ba kawai haka gan wani garin yaban manzon Allah ma yana so ya ga manzon Allah magana. A shi wace sai na zaɓo lu'lu'ul lafazzuka na girmama annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama fi zikri wasu cikin siffanta siffan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To shi wace wa hasan kai ma kai koyi bi wasfil badri, da siffanta wannan wata namu. Ana siffanta manzon Allah da wata saboda wata irin dare na 14 shine bi ma'ana za ka gan shi ya cikakke, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cikakke ne. Durral lafsu dona ga lokacin sallah ya gabato, to insha Allah ko mun karasa to sura baiti daya. To bi wasfil badri durran munazzama, shi yace wannan manzo Allah ana kwatanta shi da dare na 14 bi ma'ana cikakke. Manzo Allah ya cika ba rabi bane ba, ana kwatanta shi da wannan wata. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yace gaba da cewa Muhammadu, kaga annabi Muhammadu mai wannan goron suna mai fitahul futuhati, shine mabudin dukkanin bude dukkanin abin da Allah ya bude, to da darajar ta soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya bude wannan bi ma'ana a cikin hadisul qudsi Allah yana cewa kuntu kanzan mahfuzan lam uraf, na kasance wata taska boyayya babu wanda ya sanni. Fa iza ahbabta an uraf, lokacin da na so a sanni, fa khalaqtu khalqan, sai na halicci wata halitta. Fa bi arifuni, da wannan halittar ne aka sani, bi ma'ana hasken annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Allah ya fara cirewa. To ka gani da wato hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma aka halicci komai. To kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mabudin dukkanin bude daga wannan hasken aka halicci duniya, aka halicci lahira, aka cire shi, aka halicci mala'iku, aljannu, wuta, aljanna da komai da aka tanadiyar albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam komai ya fita sallallahu alaihi wasallama. Sayyidi, shugabana, wa khatimu sulkin rusuli, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma shine cikamakin jerin annabawa. Abun mamaki ya zo a ƙarshe amma kuma shine shugaban su tun fil azal, shine shugaban su sallallahu, saboda shine halittar farko.
silkin rusuli khatman ya kasance cikamakin su muqaddama kuma ya kasance shine shugaban su sallallahu alaihi wasallama. Allah ubangiji ya kare mu da soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.